harshe na zan furta ku zo ku ji zaurance Anas ni zan muku zaurance ruwan sama ya saukowa ƙasa ta shanye mai wasu lalitar mu amma sun ganye don Allah matasan yanzu ku bar yin maye da ganga zana aika sako karamci ne mutunta bako Fulani sun fi kyau da koko da ya ake kwatancin rawaya idan ba ka sani ba sai kai tambaya hula ce ake kiran ne tagiya idan ba mutuwa ashe akwai tsufa mai balli a gare ake ganin zurfa haba yan mata ku bar batu na yan papa ni ban gane kyauta sai an danka ni ko da na birge wasu ba sa tafa ni kawai ni rabi na daga shi zai mini domin babu kamar tabo wurin sansi abin banza kawai da shi ake wasi su ko tarkace sai a ce da su kwansi shi dai don wani gungwani dai ya karkata budurwa mai kazanta ke yin kwarkwata kamar dai shirka kunga mai yi ya bata a yau babu kamar maza wurin gulma da an baka sake kwasai ka san dama mai wauta ya kai batu na bambarma kamar ni dai da wani bawa nan mace adam mai gona za a cewa san kaci shi aljan kanka hankarewa ya bace din nisa da saji bakarsa zai dawo icen kota ake wasu saken bawo dan kuka ga uwarsa jifa zai jawo ashe shale da shi ake yin lallaba kafin ai daura ya ta wanki asaba azaba za a sha wuta in an taba sai an sa shi ruwa omo yake kumfa ga mai san inuwa ya roshi garin fa matarwa na gawa na dole sai shi fa masoya dole ni in zama gode muku ni ban san yin abin da zan bata muku a waƙe duk abin da zan kawo muku tilas in yi abin da gunku zai daɗi ba na so ku biye wajen takarradi domin duniya na jina ga kwai faɗi rawata dai bazar kuke taka ni kuna nan na ga wanda zai tanka ni ina buza na ganku in har kun sani Anas Ibrahim kun bi sunana waɗansu ku ba sa rabewa muryana din nisa da dare gaban kwai rana samari ba su kyau da takun rangwada munafinci da gulma ke sa ai rada mu zauna lafiya galaukar ni fada katifa ita ce uwa wurin taushi kusan auduga ba kamar ta gulloshi turare mu saka jikin mu ya gamshi shi jaki ya dararwa doki gardama ni balla sar madaci in har ga zuma ga rafi na gane shi sai na zindama a waka ta zana sarga azanci rabo in nawa ne a dole sai na ci da yin addu'a na kawar da dokunci mawaka sun fice a fannin kirkira zaurance wanda ya shirin sha fassara idan an bi ta sanda za a yi ankara amma